Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar bidiyo ta mu. Insha Allah a yau bidiyon ta mu za ta yi maka bayani bisa kan yadda zaka canza ma Gmail ɗinka Fasfor. Misali yanzu akwai mafi yawancin jama'a wanda in ainihin farkon buɗe Gmail ɗin su rashin sa mushi Fasfor mai ƙarfi yasa suka yi sake da har mutane suke da samun damar shiga cikin Gmail ɗin su yi amfani da shi. Sai ka ga yanzu mutum wa'ansu mutane suna amfani da Gmail ɗinka ba tare da ka sani ba, suna fahimtar sararkan da ke cikin wayarka. Wannan ba abu ne mai kyau, shi ne dalilin da ya sa yau muka yi muku bidiyo domin ganin yadda za ka canza ma wannan Gmail ɗin naka Fasfor, ko da ya kasance ka sa mai Fasfor can da farko marasa kare, za ka gaira mai Fasfor ka sa kuma kalar wadda kake so da ba za ka manta ta ba. Kai ko da ya kasance ka ma manta ta nuna Fasfor ɗin, insha Allah za mu yi muku nuni inda za ka shiga ka gayyara wata sabuwar Fasfor ɗin da ka sa ma Gmail ɗin ka sa mai sabuwa, misali wacce ko da ka manta take. Sai mu je cikin bidiyon ta mu insha Allah ganin yadda za ka yi ka canza ma Gmail ɗinka Fasfor. Kuma insha Allah a bidiyon ta gaba za mu muku bayani sakan yanda za ka ga irin mutanen da suke bibiyar Gmail ɗinka sai ka hudda su daga cikin Gmail ɗin, misali kenan sai ka gayyara mata da sai ka hudda su wancan mutane ba tare da wata damuwa. Sai mu je cikin bidiyon ta mu. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar bidiyo tamu. Insha Allah a yau wannan bidiyon tamu za mu yi maka bayani ne yadda zaka canza wa Gmail ɗinka code, yadda zaka sauya Fasfor ɗin Gmail ɗinka. Saboda ka san akwai mafi yawancin jama'a zaka ga mutum ana yin hacking ɗin Gmail ɗinka, dalilin rashin baka sama Gmail ɗinka tun farko ba security wanda ya dace. To shine dalilin da ya sa muka ga ya kamata a ce mun yi ma jama'a bidiyo yadda za mu koya muku yadda za ku sake wannan security na Gmail ɗinka da ka ɗora. Insha Allah kenan suka biyo mu domin ganin ya ne ya kamata ka yi ganin cewa ka sake ma Gmail ɗinka sabon security. Yanzu ka gani a nan gurin Gmail ɗin da ya bayyana mana guda biyu bayyana mana. Wannan Gmail ɗin da farko shine ainihin Gmail ɗin sallau da ta zo da shi. Shi kuma wannan na download ɗin shi ne don saboda ya fi wancan daɗin aiki, saboda a cikin shi ne yau za mu yi kuturan namu. Sai mu dana cikin shi kamar haka. To bayan mun dana cikin shi kamar haka, ga wanda suka kalli bidiyon wacce ta baya mun yi ma mutane bidiyo yadda za ka ɗora ma Gmail ɗinka hoto. In kun lura mun ɗora hoton ta baya wancan lokacin a fuskan Gmail ɗinmu, ga shi nan ya bayyana mana daga sama kamar haka, sai mu ƙara danna fuskan gurin. Bayan mun danna fuskan gurin ya bayyana mana haka, to ga wani guri ne inda aka rubuta jerar portal comfort Gmail, sai ka danna fuskan shi kamar haka. To bayan ka danna fuskan shi sai ka ɗan jira kenan, sai mu gani ya ɗan bamu sai mu gani ne. To shi kenan bayan ya bayar mana huska kamar haka, sai mu dawo mu wannan zaɓi na harko kenan, gashi nan na biyu zan ce muku da tun da yanzu ga na harko na wannan na biyu zan muku bayani inda aka rubuta information personnel, sai mu koma fuskan shi. To bayan mun dawo fuskan shi sai mu ja ƙasa. To bayan mun ja ƙasa ka gani gashi nan inda aka rubuta mode fast, sai mu dana fuskan gurin inda aka rubuta mode fast kenan. Sai mu dan jira mu gani, sai mu da zan namu ne da ƙarfi sosai. To alhamdulillah ya bude mana, bayan ya nuna mana ya ba mu wannan huskar kenan. Idan misali a ce ka ma manta code ɗinka da ka sa ta Gmail, ka manta ta ma kwata-kwata ga baki daya, ga inda zaka zo ka danna nan gurin. Bayan ka danna nan gurin zai kai ka inda zaka je ka sake sa sabuwar code, tunda wancan ka ma manta ta ga baki daya, balantana ka gayyara ta ma ka sa sabuwa. Yanzu na nan gurin zaka sa irin security da kake so ne a gurin, ya so sai su wannan ɗinka. To da yake yanzu ba shi bane ya kamu, sai mu fito kenan, sai mu je bisa kan abin da ya kamu sai mu yi muku bayani. Insha Allah shi ma dai ga wanda su fahimta ba, in suna da bukata za mu yi musu bayanin yadda za ka zo ka sake sabuwar wannan ɗin naka. Sai mu koma gurin mode fast ɗin namu, sai muku bayani da su kan ci gaba. Sai mu ɗan jira dai zan namu ne bai da ƙarfi na bayani. To alhamdulillah ka gani ya maido mu gurin fuskar mu ta ɗazu. To yanzu da ya maido mu wajen fuskar mu ta ɗazu, ni da yake na riga na san Gmail ɗina kuma so ne nake in sake shi, sai in zo ne wannan gurin sai in danna. Yanzu sai in sa tsohon Gmail ɗina wanda nake so in hudda in sa wani sabo. Yanzu sai in shigo nan misali, yanzu bari in ɗora Gmail ɗina kamar haka.
sai ku ɗan yi haƙuri saboda Gmail ɗin na ne lambobin da na sa suna da ɗan yawa shi yasa. Ku ɗan ƙara mana haƙuri insha Allah na ma kusa kammalawa. To alhamdulillah yanzu na ɗora kenan kwadiki na wanda na fuskan Gmail ina tsoho wanda nake aiki da shi. To yanzu kaga sun buɗe mana kamar haka. Yanzu nan gurin da suka buɗe mana a wannan zaɓi na sama na farko zan iya sa Gmail ɗin da nake da bukata, kuma bayan na sa shi zan dawo daga nan ƙasa sai in ƙara maimaita bisa kan yanda na sa wancan. Misali yanzu sai in zo ga wani alama wata ido nan, idan ka danna zai buɗe maka don saboda gudun kakkai galat wajen rubuta Gmail ɗin da kake so ka sa sabo kenan. Misali yanzu sai in dawo bisa kan haka. To bayan ka dawo ka danna nan gurin kala irin wanda kake da bukata dai wanda dai ranka yama Gmail da ƙarfi wanda baka yi saurin manta shi ba, irin shi ne zaka rubuta a gurin. Yanzu misali bari in dan rubuta wani misali dai bari in rubuta wani abu da yanda zan wannan ɗin ku sai rubuta kaka. Yanzu ga idan nan ban buɗe ba, ina ce muku in buɗe don mu gani. Yanzu ka gani gashi nan na rubuta kaka a saman nan gurin ko sai in yi 1 2 in ina bukata misali. To ka gani na yi 1 2 ko sai in dawo sai in yi star ga ta nan na yi star guda biyu. To yanzu ana so adadin Gmail ɗin da zaka sa ya kai 8, daga 8 zuwa abin da ya sama, amma kai ya kasa kasa da 8. Idan ya kasa ba lalle ba su baka damar hujja. Nan ma sai in dawo na mai kamar yadda na rubuta a can gurin yawa. To yanzu ka gani yanzu daga na kare wannan gurin, idan na zo na danna nan gurin insha Allah kawai Gmail ɗina za su sauya mini shi, za su bani Gmail sabo kenan, za su bani code zan ce maka kai, za su bani sabo code wacce tsohuwar da muke amfani da ita za su dakatar da ita ta fasa aiki. To ta wannan hanya idan ka biyo insha Allah kawai za ka iya canza ma Gmail ɗinka code ba tare da wata matsala ba. Dan gode yan uwa, sai dai ku biyo mu a cikin sabuwar bidiyo mu ta gaba. Ni da yake yanzu ba buƙatar in sauya code ɗin ba nake, kenan ina iya huta. Sai in ce muku insha Allah sai mu sake zanya da ku a cikin bidiyo mu ta gaba idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.